Baban su Fadima annabi ba a yo kamar kudin girma ba. Baban su Fadima annabi ba a yo kamar kudin girma ba. Rannan ina a kwance bacci ya kai ni gunda ban san ba, sai ko na fara jin baitoci ko dai da ban iya duba. Allah ka karfafa mun ka kai ni ko da ba za na dawo ba. Na yarda annabin nan samsam ba za a kai shi girma ba. Baban su Fadima ba a yo kamar kudin girma ba. Dukkan abin da zan samu a gurin ka ne nake nema, ya arrahimu na zo nema ba ni ba fadin ba. Komai idan na ce ka ban ba za a sake mai ba. Kowanne zamani ka bar mai ba za a sake ba kowa ba. Baban su Fadima ba a yo kamar kudin girma ba. Allah salatika da yawa kara ka shugaba kowa. Mahamudu jarumi sarki na Mahamudu kogin baiwa. Allah da alihi da sahabbai sashe hudan iyayen kowa. Duk wanda ya biya dace in ko kake su ban san ba. Baban su Fadima ba a yo kamar kudin girma ba. Baban su Fadima da Zainabu ba a yo kamar kajin duba ba. Angonsa Aisha da Hafsa da roko nake ina duba. Ina fake da kai duk wahala na sani ba zai sha ba. Mutum ina da kai annabi na san ba zan kula kowa ba. Baban su Fadima ba a yo kamar kudin girma ba. Dukkan mala'iku suna jin kunyar kaya mafi girma. Allah ya kai da kai Muhammadu ba dan ya bar ya kowa ba. Karshen abin yabo hasken nan ba zai disashe ba. Kowanne zamani kana ciki da baka da ba zai zo. Baban su Fadima ba a yo kamar kudin girma ba. Kowanne annabi sai ya rabe ka ne yake girma. Kowa na bincika sai na ga ya damke annabi shi ma. Ruhin mu ya cike da soyau duk san ka ne muke nema. Annabi ka taimaka muna so ka so mu ba dan hali ba. Baban su Fadima ba a yo kamar kudin girma ba. Ya sayyidul wara annabi ba a yo kamar kaken hali ba. Ka girma annabawa ranka ta kafa ba za a mai ba. Kowa ya san ka ya san Allah Ahmad ba za a ma tsara ba. Annabi muna da kai ka shaida ba za mu nuna kowa ba. Baban su Fadima ba a yo kamar kudin girma ba. Ya sayyidul wujud mai mulki ne fa ban ga gare shi ba. Ka rasa ko ina ka samu komai da ban sani ba. Dukkan abin bida ka samu Ahmad ba za a ma wargi ba. Annabi kana gani mu dai ban mu san ina muka dosa ba. Baban su Fadima ba a yo kamar kudin girma ba. Ya mai wadata albarka sarkin da shi yake komai. Ka bani kayi min na gode kara mun mai. Na gane arziki a hannunka nan ake aje komai. Kullum idanuwa suna son kallon ka ba da wasa ba. Baban su Fadima ba a yo kamar kudin girma ba. Ya mun bautar ta ina son ka bani ne ma. Dan mallakin ka ya huce a ce inda ganshi na yi fama. Raina da rayuwa duka na baka ya abin nema. Ta bar ganin sanin komai duk inda ba ka banye ba. Baban su Fadima ba a yo kamar kudin girma ba. Ya mai isa da mulki ba dai za a kai ka kyauta ba. Ka bai wa rabbuka ba bayi babu inda bai je ba. Girman ka naka ne ba nabiyin naka dan ba zai zo ba. Allah da Mustapha duk ne ban ga mai rabewa ba. Baban su Fadima ba a yo kamar kudin girma ba.
ka ba mu rayuwa cikakke ba dan mu baka komai ba, ka ba mu arziki mafi kyau da mu ba za mu samu ba. Sabbai kala amin dai maka so ba maso na wasa ba, ban san kamar ka ba masoyi ko na sani ba zan so ba. Ban su ba ba a yau kamar girma ba, na fara tanadi a cikin so ba dare ba ba rana ba, ban san ina nake shirin zan je ko fa in ce zan dawo ba, ban san me na ce ba ban san mene ake gaya mun ba, nai dogaro da kai na san ba za a sake tseren ba. Ban su faɗi ba a yau kamar girma ba, ƙarshen abin yabo wannan da rabbi yayi wa baitoci, sirri yana gurin ka duka mai yin batu da larabci, ka girma hankali annabi kai ne ka zo da turanci, komai da naka ne ake ganewa ba za a ja mun ba. Ban su faɗi ba a yau kamar girma ba, ya shugaba a nan kuma shugaba a can ranar tsaiwa, ya mai gidan Hassan ina son ka bani fanna saman kowa, buri na gode yaushe in ji baitin kana ta tasowa, annabi kace da ni ma ba zan ga mai hanawa ba. Ban su faɗi ba a yau kamar girma ba, zan so ka bani baiwa ne ba dan da burge kowa ba dan ina bukatar in nai wasu su bani kyauta ba dan a ganna ayi murna koko a tafa hannu ba. Allah ka bani son soyi ba za a fi ni komai ba. Ban su bani ba a yau kamar girma ba, Allah ka yo yabo gurin sha yabo habibu silar kowa, rana da safiya Allah da da agunka nake jewa, samun da alihi da sahabbai abba mai karantawa, kowa ya ce da kai dan annabi ba za ka bar shi lami ba. Ban su faɗi ba a yau kamar girma ba, baban su Fatima annabi ba a yau kamar girma ba. Baban su Fatima